Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku jam'iyyar ADC ta sanya bayanan 'yan takara na shugaban kasa Atiku Abubakar da mataimakinsa Rotimi Amechi a shafin INEC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar ADC ta daura sunaye da bayanan ɗan takarar shugaban kasa Atiku Abubakar da mataimakinsa Rotimi Amechi a shafin hukumar zaɓe mai zaman kansa ta ƙasa INEC. An ɗaura sunayen Atiku da Amechi a shafin hukumar INEC da ke karɓar bayanan 'yan takara gabanin babban zaɓen 2027. Mai magana da yawon jam'iyyar ADC na ƙasa Bolaji Abdullahi ya sanar da haka a ranar Talata cikin wani sako da ya wallafa a shafin San X da aka tabbatar da sahihancinsa. Ya ce, "Muna farin cikin sanar da cewa mun yi nasarar ɗaura sunaye da bayanan 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar GCON da ɗan takararmu na mataimakin shugaban ƙasa Rotimi Amechi CON a shafin INEC na karɓar sunayen 'yan takara. Wannan wani muhimmin mataki ne na shirye-shiryenmu na babban zaɓen 2027 kuma yana nuna kudirinmu na baiwa 'yan takara damar samar da gwamnati mai cike da kwarewa, haɗin kai da farfaɗo da ƙasa." Punch ta wallafa cewa an ɗaura sunaye da bayanan 'yan takara a shafin INEC na daga cikin sharuɗan doka da jam'iyyun siyasa ke bi wajen mika bayanan 'yan takararsu ga hukumar zaɓe cikin wa'adi da ta gindaya. Atiku ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC bayan ya doke tsohon ministan sifiri Rotimi Amechi da masanin tattalin arziki Muhammad Hayatuddin a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da aka gudanar a watan Mayu na 2026. Daga baya Amechi ya amince ya zama mataimakin Atiku Abubakar, lamarin da ya samar da cikakkun 'yan takarar shugaban kasa na jam'iyyar. ADC ta bayyana kanta a matsayin babban jam'iyyar adawa da ke shirin tunkarar zaben 2027 yayin da Atiku ke neman sake yin takarar shugaban kasa bayan ya yi takara karkashin jam'iyyar PDP a shekarar 2019 da kuma 2023. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.